kuma ina kira ga duk wanda Allah ya ba iko, duk wanda Allah ya sa ya ga wannan abin da zan faɗa wani malami ya faɗa kafin ni, to da Allah ya tagin ɗina. Hakika sai wani ya gwammace a binne shi a ƙasa, ƙila ya fi masa rayuwar da ke ciki, wa iyazu billah. Allah ya kiyashe mu, Allah ya sa mana daga cikin waɗanda Allah ya ba aminci. Insha Allah ta'ala ga wani abin da muka tanada don samun sarari da sauƙi da fita daga wannan kunci da ƙila mutum ke ciki a halin yanzu ko zai tsinci kanshi a gaba. Wannan rigakafi ne mai ƙarfi ga masoya. Muna fatan Allah ya amfanar da masoyanmu da shi. Kuma ina kira ga duk wanda Allah ya ba iko, duk wanda Allah ya sa ya ga wannan abin da zan faɗa wani malami ya faɗa kafin ni, to da Allah ya tagin ɗina. Yau 26 ga watan Jun, wanda ya daidai da 11 ga watan Muharram shekara ta 1448. Kamar da na faɗa, duk malamin da Allah aka samu ya yi linkin ɗina ko tagin ɗina ko a min sharing, insha Allah ta'ala zan yi ƙoƙari na riska saboda mu samu mu ilma mu ƙaru da abin da malamai suka faɗa don mu tsiratar da al'umma da kuma masoyanmu. Wato wannan shekara tana ɗauke da nisancin wanda na faɗa, amma yanzu abin da nake son bayar shi ne maganin nisancin cikin Alƙur'ani mai girma. Wato Alƙur'ani ya zo da wani aya da yake ɗauke da musanyen nahisancin wannan shekara. Wato sa'ada kenan. Idan mutum talauci ne ta dame shi, insha Allah ta'ala wannan aya ta ishe shi ta fitar da shi. Idan rashin lafiya ne, insha Allah ta'ala wannan ta isa ta fitar da shi. Idan kunci ne na rayuwa ko ma menene, alfarma annabi alaihi salatu wassalam, alfarma Alƙur'ani, wannan ayar da zamu bayar an ce rashin jini rashin tsagawa ko sai an tsaga, to duk wanda ya jarraba zai gani. Jarraba mun gani kuma alhamdulillah masoyan mu suka jarraba za su gani. Ba wata aya bane sai face ayan nan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. To yana tsayawa da asa rabbuna an yubdilana khairan minha, sannan ubangijin mu zai musanya mana da abin da ya fi alkhairi. Wannan ita ce ayar da ake karanta iyana take ba mu shekara ta 1448. Asa 70 ne plus 60 plus 10, asa rabbuna plus 200 plus 2 plus 50 plus 1, rabbuna an plus 1 plus 50 an yubdilana plus 2 plus 20 plus 10 plus 2 plus 4 plus 30 plus 50 plus 1 yubdilana khairan plus 600 plus 10 plus 200 plus 1 khairan minha plus 40 plus 50 plus 5 plus 1. In ka haɗa zai baka 1448. To shine asa rabbuna an yubdilana khairan minha. Ana karanta ta wannan adadin, wato 1448 kenan, ana karanta ta 1448. An karance ta, amma duk 100 ana sa a karanta wannan huɗuba wanda zan sa a channel insha Allah. shine astaghfirullah al-azim, alhamdulillahi al-hakim allazi yajri al-umur bi hikmati wa yati bi fadlihi wa yamna'u bi ilmihi wa yubaddil al-ahwal bi rahmati. Allahumma inna nas'aluka bi barakati kalamika al-azim wa bima tadammantuhu hadhihi al-ayat al-karima min ar-raja'i wal inaba. Asa rabbuna an yubdilana khayran minha inna ila rabbina راغبون. أن تبدلنا خيرا مما فقدنا وخيرا مما فاتنا وخيرا ممن قطع من أيدينا. اللهم إنا إليك راغبون وبفضلك متعلقون فلا تردنا خائبين ولا تحرمنا فضلك وافتح لنا أبواب رحمتك وهل وثاقنا وتسهل أرزاقنا وبارك لنا فيما رزقتنا واغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم يا حكيم يا كريم يا مغني يا واسع الرحمة اجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية واصلح لنا ديننا ودنيانا وآخرتنا واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. wannan addu'a ita za ka karanta sau ɗaya a dukkan 100. za ka samu ka karanta addu'an sau 15, wato a duk 100 za ka karanta, sannan ka zo 40 ɗin ƙarshe za ka karanta. Wannan shine abin da ake yi insha Allah ta'ala. in ka gama ya ishe ka,
idan mutum yana ganin kamar talaucinsa ko rashin arzikinsa ko kuma ciwonsa ko ma menene ɗin nashi ya zama masa kamar wani gado ne, ko kuma wani, akwai da za su ce sun yi ko me suka yi su ba sa ganin ijaba. To in ka tashi yi ko in ka gama yi sai ka dinga karanta shi, kuma wannan za ka yi wannan addu'an afuwan adadin kwana 17 shine adadin shekarar. Amma idan za ka yi bugu ne, ga malaman da suka iya bugu, in za ka yi bugu ne zan fitar da satara shi ma zan ajiye a channel insha Allah. In za ka yi bugu ne, za ka yi bugu 4 a ƙarshe, za ka yi bugu ba tare da ƙari ba. Bugu na biyu za ka yi ƙarin 8, bugu na uku za ka yi ƙarin 2, zai fitar maka da ayan gaba ɗaya. Zai fitar maka da ayan nan asa rabbuna an yubdilana khairan minha, zan fitar da sadaran insha Allah ta'ala. To in bugu za ka yi kwana 7 ne, amma in ba bugu ba ne haka kawai za ka karanta shi kwana 17. To kamar yadda na faɗa, idan mutum ya zama masa jiki yana ganin komai yayi ba abin da ke tafiya, to sai ya samu kwai sai ya dinga faɗan wannan aya sau 17, yana goga kwan, yana wasa da kwan, yana mulmula kwan haka, yana mulmula kwan har ya gama karantawa. Yana gama karantawa sai ya je ko waje ko bakin hanya sai ya hurgar da kwan ta fashi, shikenan. Garon annabi alaihi salatu wassalam in yi so ɗaya ma kila ya ishe shi, amma in so ɗayan bai ishe shi bai yi so 2 so 3, wato rayi rana ɗaya, rana na biyu, rana uku ya ishe shi. In Allah ya yarda ya ci gaba da addu'an nan, wallahi abu ne da alhamdulillah. Yan uwa kuma kada a yi ruwa, a ba mutane. Sannan ga wanda ya samu, ban taɓa roƙon a yi sharing wani posting ba, to amma na ina roƙo ga wanda ya je ya yi sharing, saboda yan uwa su amfana kuma a fita daga kunci ya zama rigakafi. Muna roƙon addu'a daga bakin ku mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.